Then subscribe, then samun sabon ayyukan. Hasken da ke kore duduhu, magaga ainul masalihu, gata na waliyu salihu, budan farko shehi fatihu, mai kore dukkan makarihu, ya jirgi annabi nuhu, kyautar ka ta zo buhu, mun je mun zo sahu sahu, sahallarar ka mai tamaddahu, abul futu hadi hakika kana da girma. Samu dama kaban abin da duka taba ba wannan mai yaba ma nai ta mara na rike sirji akan yaban kana hiredi dare dara na babu hati sanyi tare rama kasidi da kai na samu ta jididi abul futu haji muradi abul futu haji muradi abul futu so aran ka ce wa sun ji dadi kaka ya ta canda har malala ke shi yake sarkin da ke mace siya ya amfanar da halitta su bar fasadi da wanda shi ya buɗe zamanin fatara da kira shi ne silar buɗe rahamar Allah bayi suka samu kudi Muradi banda ubangida a kaunu sai kai mu majado kasa na kai
gwargwadayi ko na zamo mamba'ur rashadi waranya fairar kabisa komai na sagaba ka ba mu duniya a tafi kan mu dan ka ta mu gan ta bai ta kauni sabannan ka muradi yasin shagal tu shai kan yawan tara duniya sanya shagal tuwar uwai lokan tara bai tukan yaban ka fuadi in kotina nan su kan yawan yan mata yake ka sa tunani na ya zamto kan sansar jamalar ka fardi shaytan a zuciya dauke kasala ka bani himma na samu sansare ijtihadi ka sama soyan ka duk su so ne karna kunyata da dalla dabka yayin gidan ka dan yiddimar su ne redi ka kariya tar da kai ruwar da tasirin su duka cikin taraki a yanzu har yawmul ma'adi albar marar azumi yudan attamasini bana bin da an ka ba su in zamto na tsere wa bagadadi ya shaidan abdalawi dan shaka suka yi ju kasana zo cikin sogon kusanci sa yin zarce wa badadi yari yau mutanadi abul fudu haji morali awalle na kwange mai yawan ai kalai muka ka sada ni daga yatul morali ta jalli in tsallake siradi abul fudu haji morali.